Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kulli nafsin za'iqatul maut. Ɗaya daga cikin manya-manya kuma jigajigan sarakunan da muke tunƙaho da su a arewacin Najeriya, Alhaji Dr. Shehu Idris mai sarautar yankin Zazzau. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi. Alhaji Dr. Shehu Idris ya rasu ne a yau 20 ga watan tara shekarar 2020. Ya rasu bayan ƙanƙanuwar jinya da ya yi wacce bata wuce makonni 2 ba a babban asibitin 44 da ke cikin garin Kaduna. Alhaji Shehu Idris ya rasu ya bar 'ya'ya da jikoki da dama. Ya kasance sarki a yankin Zazzau tun tsawon shekaru 45 da suka wuce, wanda kusan za mu iya cewa shine ɗaya tilo da ya rage mana a cikin tsofaffin sarakunan da muke da su a arewacin Najeriya. A yau Ubangijinmu wanda ya fi mu ƙaunar shi ya karɓe shi zuwa wurin shi. Al'ummar jihar Kaduna sun wayi gari a cikin tashin hankali da kuma alhini, har da ma al'ummar wajen jihar Kaduna inda suke matukar jinjina wannan babban rashi da aka yi. Kasancewar sarkin mai nuna tausayi da kuma kulawa da halin talakawa, da kuma kasancewar shi ruwan sanyi zuwa ga al'ummar shi. Hakan yasa ake jinjina rashin da aka yi da kuma tunanin cewa yana da wahala a samu wanda zai maye gurbin Dr. Shehu Idris a fagen wannan sarauta. To muna mika sakon ta'aziyyar mu zuwa ga al'ummar duniya baki daya. Ubangiji Allah ya ji kan sarki. Kar ku manta wajen yin subscribe din channel dinmu domin samun ingantattun bidiyoyin ma duk lokacin da muka ɗora.